saboda ta yamu ya kuma musulmai kowa in zai roki Allah ya yawaita istighfari laifinka da ka sani da wanda baka sani ba kare ni Allah ya gafarta ma dubi ko cikin sallah kana idan da sallah me zaka fara yi da kace assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah sunna annabi me ya karanta da kai astaghfirullah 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 to rawa to uku in kai zuhur fa ka zama dan bidiya don annabi uku yayi malamai suka ce me yasa kai wannan istighfari saboda a cikin sallah shedan na zuwa maka wani lokaci ya zo ya ce maka wai wai waye Allah wai Allah nan ina yake wai kaza ya kaza yasa ka tunanin duniya alhalin ko cikin ahalari mun karanta cewa in ka tashi zuwa ga yin sallah fafarit qalbaka min ad-dunya wama fiha washtagil bi muraqabati mawlaka ka kakkabe zuciyarka daga duniya da abin da ke cikin ta ka tsaya ka fuskanci Allah ka san cewa kana ganawa ne da Allah wani bawan Allah yazo ya samu Abu Hanifa yace ya kai Abu Hanifa wallahi na shiga cikin damuwa dukiya na mutanen da suka binne dukiya a kasa in ba ku manta karatun mu na shekaran jiya ba saboda ka ya binne kudin sa a kasa ya zo ya rasa ina ya binne yayi bincike ya rasa Abu Hanifa yace kana so ka gane inda ka binne kudin ka yace eh to ka je kai alwala ka tashi kai nafila raka'a biyu ka mini alƙawari daga kabbara har zuwa raka'a biyu nan karka tuna duniya ka tattara zuciyarka ka koma wa Allah in ka gama raka'a biyun nan kai sallama in Allah ya yarda Allah zai nuna maka inda wannan dukiya na kai ya zo yayi alwala ya tashi ya yi kabbara Allahu akbar ka san manzon Allah ya gaya mana in an yi kiran sallah a masallaci shedan yakan nesa da gudu ana kiran sallah yana kururuwa yana ihu bayan an tare kiran sallah an gama kiran sallah zai dawo da an tare ikama zai tafi an tsaye da sallah an yi kabbara sai ya dawo sai ya shiga zukatan mutane ya soma sama tunani ka duba ka gani yanzu ga azumi ake yi baka da abin bude baki ga kaza ƴaƴanka ba lafiya baka biya kuɗin makaranta ba moto ka tayi faci fetur babu unnecessary things irin abubuwan da bai kamata ba ya rika tuna ma yana yi ko baya yi waye bai taba miki ba wanda bai taba gani haka bai ce Allahu akbar shiru ko ya gani ga wanda ko ya taba gani haka ya ce Allahu akbar Allahu akbar a duk muna da yawa to Abu Hanifa ya ce idan ka tsaya a sallah kai raka'a biyu baka tsaya duniya ba har kai sallama bayan sallaman nan Allah zai sanar da kai zai nuna maka gano wuri to daga yin kabbara Allahu akbar ya daure yayi karatu Fatiha yana kokarin zuciyarsa na kallon lahira yana kallon kabari yana kallon tsayuwarsa gaban Allah tunani Allah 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 kawai san shedan sai ga bashi da rabo a sallaman nan shedan sai ya dauko hoton inda ya binne kudin da alaman da yayi sai dauko hoton wurin sai ya kawo sai haska shi yana ganin kudin sa sai ya ce assalamu alaikum daga raka'a ɗaya ne bai karasa ba ce assalamu alaikum Allah yayi na gano wurin kenan shedan ba zai barka ba to shi yasa da zaran ka'ida da sallah manzo Allah ya ce kafin ka roki komai na addu'a sai ka ce astaghfirullah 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 saboda abubuwan da shedan yayi maka a cikin sallah da kurakuren ka nemi Allah ya gafarta ma ko Allah zai karbi sallah ko aikin haji kai bayan an sako daga aikin haji Allah madaukakin sarki sai da yi magana akan istighfari fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullah fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullah fadhkurukum ala aqum wa tadhkara kafin wannan aya ne ina jin aya na baya wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim yawwa
an sako daga arfa summa afidu min haythu wastaghfirullah kun sauka arfa kun yi tsayuwan arfa mabibicin addu'a da ake a ranar arfa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir duk wanda yayi tsayuwan arfa daga faduwar daga rana tayi zawali har zuwa faduwar rana ko daga faduwar rana zuwa ketuwan alfijir manzo Allah yake duk Allah ya gafarta masa yaghfiru lil hajj wa liman istaghfara lahu al hajj Allah na gafartawa al hajj da wanda al hajj ya nema mishi gafara duk wanda al hajj ya ce wani ya Allah ka biya mishi bukata sai a ce haddashi wani Allah ka taimake shi Allah ya ce haddashi wani wani gaba ɗaya zanuban ku na wannan ranan kowa an wanke miki ba ma alhaji ba wanda ya azumi ranan arfa bai je aikin haji ba yana gida a Yola yana Najeriya ko yana Ghana ko yana Niger ko yana Burkina Faso ko yana America ko yana Ingila ko yana Russia ko ma ina yake a duniya bai je aikin haji ba sai yayi azumi ranan arfa za a gafarta miki zurubin sa na shekaran da ya gabata da shekara mai zuwa kadanan zunubansa duk an kankare kai kuma alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna hajji mabrur bai da sakamako sai aljanna amma bayan kun sako daga arfa fa iza afabtum min arfatin fadhkurullaha inda almashar alharam wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min adh-dhalin ثم أفيدوا من حيث أفاض الناس أفيدوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله يا إله مريكي bayan an sauko daga arfa za a zo a kwana a muzdalifa shine mash'arul haram kun sauka daga arfa ku zo mash'arul haram muzdalifa ku kwanta a sararin subhana babu ko tenti duk wanda ya je aikin haji zai gani babu wani gwamna ba wani shugaban kasa kowa na cikin gyauto da mayafi ina cikin haramin sa kuma kowanne namiji yana nan tsirara kawai sai mayafi ba hula ba rawani ba komai akanka ba shafa turare kuma ka kwanta in taburma ne ma kake kwanci akan wurin kasan duwatsu ne don anan ake tsinan duwatsu alama ce ta ci ake nuna maka kamar yanzu kana cikin likafani kana dabda shiga kabari bayan an ce an gafarta maka ka sako daga arfa ka zo muzdalifa ka kwana bayan ka tashi kuma zaka je kai jifan jamra don ka cika hanyar ka liyaqdu tafasau ko thumma liyaqdu tafasau wa liyufu nuzurahum liyatawafu bil bait alladhi kafin a je ayi wannan don a karasa aikin haji a je ayi tawafi ayi komai ayi yanka ayi jifa a wannan hanyar na tafiya duk da kana cikin wannan hali Allah yake wastaghfirullah ku nemi gafaran Allah ku nemi Allah ya gafarta muku ku nemi Allah ya karba muku saboda haka babu kaman istighfari mu yawaita istighfari mu yi ta neman Allah ya gafarta mana duk mutumin da ya lizanci istighfari to kafin ka roki Allah kai ta istighfari bayan ka istighfari kai yabo ga Allah اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله على نيته وسره فأهل أنت أن تؤبد وأنت على كل شيء قدير اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا دبو ديانك الله ككرمت الحمد لله رب العالمين باين ككرمت ونم سيكي والنبي صلاتي باين نم سيكا تجهنو كفار روحهم أبو ميطاداء أورن الله ba naira ba ba dala ba ba pounds ba ba riyal ba ba saifa ba menene yafi tsada a wurin Allah aljanna allahumma inni as'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal ya allah ina neman aljanna da abinda zai kusanta da ni da shiga aljanna na aiki ko magana Allah ka tsare ni gaburin shiga wuta da abinda zai kusanta da ni ga shiga wuta na aiki ko magana yanzu ka roki abinda yafi tsada
ka roki lafiya da zaman lafiya sannan ka roki kyakkyawan abu a duniya da lahira rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar daga nan bukatun da kake da shi ka ga yawa Allah in ma baka fadi komai ba kana ta istighfari kawai Allah sai dubi zuciyanka ya san me kake nema ya biya maka abinda ma baka roke shi bai baka saboda istighfari shi yasa hadisin manzo Allah yake duk wanda ya shagaltu da karatun alqur'ani mai girma zikirin Allah ka shagaltu da karatun qur'ani mai girma sai Allah ya baka abinda bai ba masu roko ba wanda ke yawa ta karatun qur'ani shi dama ke tsatsai mutum ne a wurin Allah saboda haka kai da kake cewa ya Allah bani naira ya Allah gida nake so ya Allah mashin nake so na a taba ya Allah keke na fai nake so ya Allah aure zan yi ya Allah ina son a bani jari ya Allah ka dube ni ya Allah ka min kaza shi ba wannan Allah yake kallo a wurin sa ba shi wa'annan bukatu kanana ne sai Allah ya dubi abin da yafi wannan girma bai roka ba yana zaure kawai sai ya zo a ce Allah rahma eh Alhaji ya sayi wani babban gida gidan sama ya baka shi saboda Allah bai roƙa ba yana zaune a ce Allah rahma matanka nawa ce biyu ce wallahi akwai wata irin alhaji an baka kuma dama mazaje suna nan suna layi a kanta an ce ba a son kowa sai mahaddacin qur'ani to an baka amma ba irin na da ba da sai a ce a samu wata makauniya makauniya gurguwa a ce ta malamai to amma yanzu sai an samu lafiyayya sai a ce a ba Allah rahma saboda Allah rahma na karanta alqur'ani wadakila a samu zuriya masu albarka kenan kaga Allah rahma bai roki wannan ba bai roki gida ba bai roki mata ba amma kai kana roƙon matan ma an kiya baka kana neman jari shi ba jarin yake nema ba gida ma an bashi yana zaune sai a ce bai taba zuwa aikin hajji ba ce Allah rahma zo ka je hajji da kai da matanka in kana da iyayenka da su da wane ne an baka mutum goma duk ku tafi da saboda me saboda haddan alqur'ani ne wannan kadan ne fa sai an je lahira zaka ga matsayin Allah rahma babansa da mamansa mahaifiya da mahaifi za a ce ina suke a zo Allah sai ya sa a taron duniya a musu nadi a sa musu kambi na zinari a ce jama'an duniya ku ga wanda suka bar dan su ya haddace alqur'ani an musu kawa an musu ado saboda dan su yayi haddan alqur'ani ya ku bayan Allah kar mu bar alqur'ani to shi Allah rahma ina yake ba zo kan shi ba an gama da iyayensa sai ake to Allah rahma yi karatun qur'ani yana karatun qur'ani sai a bashi escort irin yadda shugaban kasa ake raka shi ba gwamna ba wannan yafi karfin gwamna irin yadda shugaban kasa ke tafiya da sarin yanzu mala'iku ne gaba mala'iku baya yana karatun qur'ani ana ƙara darajarsa ana rakiya ana ƙara mishi daraja aya na karshe zai karanta shine ayan da zai saukar da shi a gidansa na aljanna bayan ya shiga aljanna sai ya ce Allah rahma da saura yanzu a zuriyarku a ƴan uwanka dangin uwa da uba Allah ya ce a maka albishir akwai mutane goma da sun yi wa Allah laifi an yanke musu hukunci za a kai su custody a je a yi aje su a remain na gidan furus na amma na wuta Allah rahma an yadda yanzu ka je ka kwanso su Allah ya baka fansan su dawo gidan aljanna jama'a akwai abin da yake karatun qur'ani shin ya kamata mu koma yayin mu sai karatu ko bai kamata ba mu ma ya kamata mu kama karatun qur'ani ko bai kamata ba je ka ringa haddace aya bibbiyu ko wani rana kaga aya nawa zaka haddace in shekara da yazo je ka ringa haddan aya biyar in kanka zai iya dauka akwai wani tsoho a Madina da yaji irin wannan shekaran sa 80 yace yanzu ya zan yin haddace qur'ani ina shekara 80 balarabe da yaji an caja shi kan falalan alqur'ani sai koma hadda bai bar duniya ba sai da ya haddace alqur'ani tsoho dan shekara 80 a sai zaka iya kaiwa kuma shefa ne ba zai hana ba saboda haka bayan kai wannan ka roki abinda ainihin wato kake so yawaita istighfari da karatun qur'ani musamman cikin wannan wata na ramadan Allah ya taimake mu Allah ya gafarta mana amin to alqur'ani idan mun dawo Allah rahma Allah madaukakin sarki ya gwada mana al'ummomi magabata Allah madaukakin sarki ya halakar da su ba don komai ba saboda zunubi zunubi su umin abu in kana son Allah ya taimaka ka daina saba wa Allah
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فهاتوناها dewa daga alkaryu garuruwa ma'ana mutanen garin wanda sun yi tsaurin kai sun saba wa Allah sun yi zunubi sun yi abubuwa iri-iri da Allah baya so akwai mutanen da aikin su luwadi mutanen annabi Lut namiji ya kwanta da namiji ya yi ta luwadi homosexuality lesbianism irin yadda mata maɗigo su ɗabi'a su kenan kuma ƴan fashi ne da makami su tare hanya annabin Allah ya ce ku tuba ku bari ba su bari ba Allah madaukakin sarki ya halaka su ga Fir'auna ya yi girman kai annabi Musa ya miki wa'azi saboda ɗagawa da mulki sai ya ce ana rabbukumul a'la ni ne ma ubangijin kuma fi ɗaukaka tsakanin wannan magana da ya yi na kafirci da halaka shi sai da aka samu shekara 40 Allah ya bar shi don Allah ya kan saurara wa azzalimi ko zai tuba a mishi talala ana barinsa amma in bai tuba ba randa Allah ya kama shi ha inna batasha rabbika lashadid kama ubangijinka yana da tsanani saboda haka annabi Musa da ya ga haka sai ya yi addu'an Allah ya halaka Fir'auna ya yi wata addu'a mai tsawo na nuna cewa kada ma Allah ya sa Fir'auna ya imani tunda ya zalunci bani Isra'ila ya ci mutuncin annabi Musa da jama'arsa sannan ya ce shine Allah madaukaki annabi Musa sai ya wani addu'a tare da ainihin wato dan uwansa annabi Haruna yana cewa amin me suka ce Allah rahma wa qala musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu No? So annabi Musa yace ya rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zina ya Allah kai ne ka ba fir'auna da ƴan majalisarsa kawa ka ba su dukiya ka ba su ado ka ba su ainihin wato dukiya ka ba su mulki ka ba su wannan cikin rayuwar duniya rabbana liya dillu an sabilik ya Allah ka ba su dukiyan amma maimakon su bauta maka su gode maka da ni'imar da ka musu to ba shi suke yi ba ya Allah sun maida dukiyan da mulkin kuma don su badda mutane ga barin hanyarka tunda ya dauki dukiyarsa da mulki yana toshe mutane ga barin gane addinin ka ya Allah ga addu'ar da nake roko rabbana mumin ala ya Allah ka share dukiyarsu kada ka bar dukiyar ma a bayan kasa gaba ɗaya share ta sannan kuma ka ɗaure zuciyarsa ka sanya ainihin wato zuciyar Fir'auna da sauran ma waɗanda suka yi imani tare da Fir'auna suke kan irin addininsa na kafirci ya Allah ka ɗaure zukatansu kada su yi imani sai randa suka ga azaba kuru-kuru in sun ga azaba sai su mun yi imani lokacin kuma imani bai da amfani domin Allah bai karɓan tubanka in ka ga mutuwa ya zo maka akwai lokacin da zaka ce Allah na tuba Allah ce it's too late to cry when the head is cut off yanzu ba sauran kuka an sare kai haka ya samu Fir'auna annabi Musa da ya yi wannan addu'an sai Allah ya ce mun karɓi addu'arka addu'a ku ala qadiba da'watuha fastaqima wa la tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun Allah yace wato annabi Musa da annabi Haruna qad ujiba da'watukuma mun karbi addu'ar ku
amma fastaqima ku daidaita ku saura wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamu kada ku bi hanyar waɗannan waɗanda ba su da ilimi ba su san Allah ba ba su san matsayin Allah annabi Musa da Haruna annabi Haruna sun yi addu'a an karba amma tsakanin ijabar addu'an da addu'an sai bayan shekara 40 kai watakila jiye-jiye kai addu'a yau kai gobe kai sati guda kana roƙo baka ga komai ba bukata bai biya ba ce wallahi mu dai duniyar nan wallahi su Allah ramma kawai muka roƙo kullun nayi addu'a har yanzu Allah bai amsa min wannan mai mummunan addu'a ke ai idan kai addu'a Allah ya karba saboda shi Allah shine yake wa qala rabbukum ud'uni wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni Allah yake ku roke ni astajib lakum zan amsa mu yayi alƙawarin cewa a roke shi ko ki to zan amsa to amma bai ce ma daga roƙon kuma zai biya maka lokacin ga annabin Allah yayi addu'a amma bukata bai sauko ba sai bayan shekara 40 kai da ba annabi ba wai kai addu'a wai sati guda kana ce har yanzu mu ba mu ga komai ba